ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقوى bayan godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya bamu wannan iko ta zama ta musamman wanda ya shafi hawadis din da suka faru a kwanakin baya a dalilin waɗansu mutane da suka jingina kawunan su zuwa dariƙar tijaniya, kuma aka samu waɗansu mutane sun kasance suna kushin dariƙar tijjaniya don wannan abubuwan da suka faru. To, za mu yi bayani akan asalin abin da ya faru, kuma za mu yi bayani akan alaƙar waɗannan mutane da kuma dariƙar tijjaniya. Shin akwai alaƙa tsakanin su? Me ya haɗa su da dariƙa? Menene dariƙa? Me malaman ɗariƙan suka ƙaddamarwa addinin musulunci? Wani irin ƙaddamarwa musahama suka ƙaddamarwa addinin musulunci? Amma kafin mu shigo cikin bayani, musamman akwai wani ɗan uwanmu, wani malami da ake ce masa Malam Abdul-Jabbar Nasiru Kabar. To, ya yi waɗansu bayanai yake da'awar cewa ai wannan abubuwa, ko kuma in ce waɗannan abubuwan da in hakika suke yi, sun samo asali ne daga Shehul Islam ko Shehu Tijjani ko daga malaman ɗariƙar Tijjaniya. Alhali kuma shi ya san ko ya fi kowa sanin cewa abin ba haka yake ba, har ma yake da'awar cewa zai ma iya ya kawo wasu maganganu na Shekul Islam ko a cikin diwani ko a cikin wayansu littattafansa, maganganun da za su tabbatar cewa zagin ma'aikin an samo ne daga shi ainihin Shekul Islam ɗin. To, ka gani. To, amma abin da nake so in tunatar da shi Malam Abdul-Jabbar, na farko ya san hadisa da ya faru game da wani bawan Allah a gidansu, wani malami da ake kiransa Muhammadul Awwal, wanda aka fi saninsa, wannan malamin an fi saninsa da Malam Ɗanyalwa. Shi Abdul-Jabbar ɗin shi ne da kansa ya aiko mun takarda yake ba da bayani akan wannan magana. Ya aiko mun takardan da hannunsa, kuma aikowa ta musamman ya yi shi yau kusan shekara goma daga 2010, March 2010, yau kusan shekara goma sha ɗaya. Da ya aiko mun wannan takardan, to, a cikin wannan takardar shi ne yake bayani cewa wannan bawan Allah da ake ce masa Malam Ɗanyalwa babban malami ne, yana ɗaya ne daga cikin almajiran mahaifinsa, kuma ya yi karatu a gurin shi, malaminsa ne, ya yabe shi sosai, cewa ma yake yi ai shi gwani ne gurin sanin lugar larabci da kuma fiƙhi da kuma fannoni na hadisi da Ƙur'ani. Suna zaune a gidan mahaifinsu, Shi Abdul-Jabbar ɗin yake faɗa, suna zaune a gidan mahaifinsu da sauran malamai da suke tare da mahaifinsu. Da shi Malam Ɗanyalwa ya zo ya shigo
bayan ya shigo sai ya jefa musu wani baiti, wannan baitin yake cewa inna fir'auna wa hamana ma'an wan nabiyina jami'an fi saqar. Da wannan malami ya faɗi wannan baitin, ka san kowa daga jin wannan baitin zagi ne na ma'aiki kuma kafirci ne. Dukkan malaman da suke gurin gaba daya sun kafirta wannan malami. Shi Abdul Jabbar din yake faɗa, shi kadai ne wanda ya tashi yake kokarin ya jara wannan baitin ya zamanto yabon ma'aiki ake nufi. Anan za mu fahimci abu guda daya, shi ne kafin mu yi bayanin irin kokarin da Abdul Jabbar ya yi gurin jara wannan baiti na zagin ma'aiki da kuma sauran annabawa, wannan ina tabbatar mishi ne cewa ko ma zagin ma'aiki aka yi, mu ba mu goyi zagin ma'aiki ba, kai ba mu goyi ma isa'atul adabi ilayhi aw ma'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko rashin ladabi ba za mu yadda ba, kuma ba mu goyi bayan waɗanda suke yin hakan ba. Amma in ya dauke shi wannan zagi ne, kuma zagin nan an samo shi ne daga su Sheikhul Islam, su manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya ne, to bari mu sanar mishi cewa farkon inda aka fara zagin ma'aiki a gidansu aka fara. Ba zai rasa sanin, ko kuma in ce ba zai manta da wannan baiti da ya rubuto mun ba ta musamman. Kuma akwai littafin da ya ambato wannan baiti, akwai littafinsa da ya kuma ya yi bayani akan waɗannan hadisa da ya faru. Ina tare da wannan littafin, dan ba zan kama sunan littafin ba, amma in tafiya ya yi tafiya, ko kuma in muqabala ta waka na tsakani na da shi, za mu fito masa dalilai da zai tabbatar cewa zagin ma'aiki a gidansu aka fara. Abinda ya ce gashi nan, kuma ka ji shi, ka san wannan abinda ka rubuta, ka ji shi Malam Abdul Jabbar, inna fir'auna wa hamana ma'an wan nabiyina jami'an fi saqar. Fir'auna da hamana da kuma annabawa har da manzon Allah a cikinsu gaba ɗaya suna shi wuta, haka kuka rubuta, kuma yana nan cikin littafin. Duk malaman da kace suke zaune a gurin, kai Abdul Jabbar kai kake faɗa, duk malaman da suke gurin sun kafirta wannan mutumin malam ɗan yalwa. Kai kadai ne da bakinka kace, kai kadai ne wanda ka tashi ka jara masa wannan nazimin ya zamanto yabo, ka yi kokarin ka maida wannan wawu na wan nabiyina ɗin wawul kasani, ka yi kokarin isbatin wannan ismi mahzufi, ka yi kokarin kuma ka yi idafan wannan nabiyina ɗin ga wannan ismin wannan mahzufin da aka ce wannan mahzufin, ka tabbatar da cewa ana nufin wawul kasani, kuma abinda aka hazafta a tsakanin ka tabbatar cewa ana nufin wa khaliqin nabiyina, shi ne abinda ake nufi. A nan ne kake tabbatarwa kanka cewa kai ne wanda ya ci wannan musabaka a lokacin da wannan bawan Allah malam ɗan yalwa ya jefar muku wannan baiti. To a zahirin lafazi da kuma siyakin nan maganar larabci da kuma ainihin abinda daga farkon ganin baitin, abinda baitin yake nufi gaba ɗaya sun nuna cewa akwai shirka, akwai zagin ma'aiki, akwai haɗawa tsakanin fir'auna da hamana da annabawa, kuma akwai haɗa su a matsayi ɗaya a ranar gobe kiyama a cikin wannan nazari. Ka ji shi sosai, kai ne ka faɗa, kai ka rubuta, kuma kana sane da wannan littafi da ka rubuta, kai ka aiko mushi. Inna fir'auna wa hamana ma'an wan nabiyina jami'an fi saqar, ta wane tsiga ta larabci za ka samu wannan jare-jare? Wannan wawul ataf ɗin dole ya koma ga wa hamana, dole ya koma in a siyakin larabci ake nufi, don babu bambanci tsakanin su. Shi kuma mai maganan da ya faɗi maganan sai da ya ce jami'an wan nabiyina jami'an, ana nufin haɗa tsakanin maganganu gaba ɗaya ake nufi.
ba a bambanta wani a cikin sashi. Wannan shine zahirin lafazi abinda ake nufi. Ma'ana ma'aiki da sauran annabawa 124 gaba daya, da kuma Fir'auna da Hamana da Qaruna gaba daya su suna matsayi daya. Ko kuma ka zo ka fassara mana shi kai da bakinka, kace duk malamai suka kafirta shi, dukkan malamai da suke bai su kafirta shi, kai kadai ne baka kafirta shi ba. To akwai zagin da ya wuce wannan? Babu zagin da ya wuce wannan. To abinda muke so mu tambaya anan shine, in har kana kokarin jara wannan baiti, me zai hana ka samo sauran waliyai ko kuma sauran malamai in sun yi magana ka samo musu uzuri kamar yadda ka samo wa zahirin kafirci uzuri? Wannan zahiri ne, kafirci ne, kuma zagi ne, zahiri ne, kake kokarin ka samo mishi uzuri, alhali kuma kana kokarin ka samo wani zagi daga maganganun Shaykhul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Ilyas, ka jingina su waɗannan mutane da suka yi zage-zage, ka jingina su zuwa Shaykhul Islam, ka ce ai zagin ma daga gurin shi suka koya da sauransu, ba adalci ba ne. Dama duk lokacin da in adalci ya barka, tsoron Allah ya barka, to za ka samu tanakuzi daga cikin maganganunka, za ka warware kanka da kanka. To me yasa ban ambaci tun daga lokutan da suka shige a baya wannan ainihin hadisan ba? Dan muna kyautata zato ne ga dukkan musulmai, in ba kafirci zahiri muka samu ba, ba za mu hukunta su ba. Shi yasa muka shiru. To me yasa? In kai ba za ka nemo ma malamai uzuri gurin maganganunsu ba, to anan ma dole ka tabbatar da cewa Sheikh Muhammadul Awwal din da kace shi ne malaminka, kuma ka yi tarbiya a gurinsa, kuma shi babban almajirin mahaifinka, kuma dama a ƙarƙashinsa ka tashi ka fara kuma neman ilimi. To farkon wanda ya kamata ya sai a ce masa ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine malam ɗan yalwa. Kuma magana na biyu daga cikin littafi ko kuma in ce wasiƙa ko kuma in ce takarda da ka aiko mu, ka tabbatar cewa a farkon lokacin kana da ɗan insafi, ba ma a kan ɗan ɗarika Tijjaniya kawai ba, a'a kana da ɗan wani insafi, har ma a kan Wahabiyawa kake tabbatar cewa akwai ma wani wurdi da ka samu daga cikin littafin Muhammadu ibn Abdul Wahhab Shaykhul Wahabiyya, littafinsa da aka kira shi da sunan Ahkamu Tamanni al-Maut. Ka samu wannan wurdin ne? Ka samu wannan wurdin, kana ba wa iyalanka har kake tabbatar musu cewa na samu wannan wurdin ne daga cikin littattafan Wahabiyawa, kuma yana da muhimmancin gaske ku yi wannan wurdin. To da ka tsaya akan wannan adalci, ya fi maka alheri, domin a cikin wannan littafin kake ma kwatanta malaman ɗarikan Tijjaniya har ka kama sunan Shehu Ahmadu Tijjani, kana ba da misalin irin gudunmuwa da ya ba wa addinin musulunci, kana kama sunan Shaykhul Islam, ba za ka kama sunan Sheikh Abdul Qadir Jilani ba, Shehu Tijjani kake kama sunan shi, kana kama sunan Sheikh Ibrahim Ilyas radiyallahu anhu, baka kama sunan mahaifinka ba, baka kama sunan Sheikh Abdul Qadir Jilani ba, sunansu kawai su kake ta ambato a cikin wannan littafin, kake yaba musu, kana ce sun yi wa addinin musulunci hidima, sun yi wa ɗarikun sufaye hidima, kana ta bayani akan abubuwan da suka yi na alheri. To a yau ɗin me ya canju? Me ya kawo wannan tanakuzi? Baka tsaya a nan ba har ka kai ga ambaton falalan irin su malamanmu na wannan zamani mu'asirun, Sheikh Tahir Bauchi ka ambaci sunansa,
kaya beshi Sheikh Ibrahim Saleh ka ambaci sunan sa kaya beshi Sheikh Isaac Rabiu ka ambaci sunan sa kaya beshi kai ka san littafin kuma ka san littafin da ka aika mu ka ambaci sunan Sidi Ali Harazimi ka ambace su kuma kaya beshi har ma kana buga misali da irin kyawawan halaye da kuma irin himma da suka nuna wa addinin musulunci to a yau din me ya canju kana bada misali akan ilimi da suka watsar shi a fadin duniyar musulunci kana kuma bawa almajiranka kai kake fada kana bawa almajiranka da mutanen gidanku gaba daya cewa misali akan su har ma akwai ma bayanin da kake yi duk lokacin da ka samu ajizi ko kuma akasi lokacin da kake wani abu na addinin musulunci ka samu ajizi sai ka tuna baitutuka na Sheikhul Islam wa sa'adul anam baitutukan da suke ce fa gadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala ka ambaci kusan baitutuka guda 20 da sama kake tabbatar mun cewa irin kokari da Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam yayi wa addinin musulunci irin himma da ya taka gurin yada addinin musulunci kai kake bada wannan bayani kuma a rubuce ka aika mun shi da hannunka ka rubuta hadiyya ta musamman zuwa gare ni to yau din me ya cinje to in ka kuma shigo cikin safa a cikin wannan littafin da ka aika mu cikin safa 290 har ma kake tabbatar cewa babu bid'a a cikin dariƙar tijaniya ka ambato wani matsala na shimfiɗa kille ka kawo hadisai da dama kake tabbatar da ingancin yin haka a cikin addinin musulunci to yau din me ya canju to mun gode wa Allah da ya mana ni'iman hankali kuma musulmi duk lokacin da yake so yayi bayani ya lazimci abubuwa guda uku na farko shine ikhlasi na biyu kuma yayi kokari yayi istimali ko kuma ince yayi kokari ya kasance yana cikin insafi lokacin da yake bayani ma'ana yana cikin adalci na uku kuma yayi amfani da abin da ya faɗi a baya ya tuna me ya faɗa a baya domin littattafai har ma na ji ka kana cewa zaka rubuta littafi akan kurakuran Sheikhul Islam eh to kafin ka rubuta wannan littafin zan gaya maka ka juye ka lura bayanka me ka rubuta kafin ka shigo cikin wannan hali ka samo ma waɗannan maganganu da ka faɗe su akan Sheikhul Islam ka rubuta su ka aika mu ka samo musu mafita kafin ka rubuta wani dan zaka zama makareci kuma zaka yi tanakudin kanka da kanka ne kuma daga kayi wannan littafin shin mu muna zaune za mu barka ba za mu barka ba za mu bi shi harfi zuwa harfi za mu yi makaranta ni da nake neman ka mu yi muƙabala da harshen larabci ka gaza kana gudu bari mu gaya maka daga cikin matsaloli in baka san ɗariƙar tijjaniya ba kuma musamman alal umum ɗariƙar sufaye bari in tabbatar maka wani abu guda ɗaya na farko lokacin da waɗansu mutane suka tashi suka jingina iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa kafirci suka sa su wuta su waye ne suke mukaddima ta kafila ta difa'i akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗan ɗariƙa lokacin da in izala suka ce iyayen ma'aiki suna cikin wuta su waye suke yaƙi ɗan ɗariƙa su suke yaƙi kuma ɗan tijjaniyan su suke yaƙi
lokacin da in izala ko kuma masu zagin ma'aiki suke cewa ai ma'aikin ba za a yi tawassuli da shi ba dan ba zai yi amfani ba suwaye suka tashi tsaye suna difa'i da janabin ma'aiki in dariga lokacin da in izala suka tashi suke kokarin hana ziyaran raudar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan su nuna wa duniya cewa ma'aiki ba komai ba suwaye suka tashi tsaye suke difa'i ga janabin wannan rauda ɗan tsarika lokacin da in izala suke inkarin ganin ma'aiki a mafarki ba ma a farki ba a mafarki suwaye suka tashi suka kafa hujja da cewa a farke ma ake ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka tabbatar musu a haka ɗan tsarika tijjaniya lokacin da wa'annan mutane suka ce ai ma'aiki mutum ne kamar sauran mutane suwaye suka tashi suke difa'in wannan janibin ɗan ɗarika su ne lokacin da mutane ɗan ɗarikan tijjaniya suna ƙoƙarin rayar da wata munasaba a kowane shekara na girman ma'aiki na sanar da girman ma'aiki ga kowa wannan munasaban aka fi saninta da maulidi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kowane shekara suwaye suke kokarin su yaki wannan munasaban in izala to wayanda suke kokarin su tabbatar da munasaba duk shekara dan koyar da girman ma'aiki su yau za su kasance su ne wayanda suke kokarin kushe ma'aiki to kuma lokacin da aka ce babu sharifai ake so a yanke nasabar ma'aiki a maida shi ya tafi din ba za a sake samun nasabarsa ba suwaye suke kokarin su tabbatar da akwai sharifai a duniya ɗan ɗarikan ne lokacin da waɗansu mutane suka ce ai ba zai yiwu a cewa ma'aiki shugabanmu ba ma'ana siyada ta ma'aikin ma an yi inkarinta gaba ɗaya wai ba za ka iya ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sayyiduna ba suwaye suke kokarin su tabbatar mishi wannan siyada mu ɗan ɗarika mu muka yi kokarin muka tabbatar wa duniya wannan siyada ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ma mun ma bar sauran sunayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka lura ko kuma ka koma cikin littattafan ɗarika tijjaniya gaba ɗaya ba a ambaci sunan ma'aiki sai da cewa sayyidul wujudi wa'anda suke ba wa ma'aiki lakabin sayyidul wujudi su suke kokarin su fifita wani kuma akan ma'aikin kaga ba za mu yi tanakudin kanmu ba kuma su wa'anda kake cewa su suka koyar mana kaskanci da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne farkon mutanen da suka koyar wa duniya girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka jahilci matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Afirka gaba ɗaya ka samu wani malami da ya wallafa littafi ya yi nazimi kusan baituttuka 5,000 ko zuwa 6,000 da ya kira shi da sunan diwani ka samu wani malami da ya wallafa irinsa to a cikin wa'annan littattafan ko kuma in ce a cikin wannan littafi da ake kiransa diwani me ake koyarwa son ma'aiki da sanin girman ma'aiki da girmama ma'aiki da bayyana matsayin ma'aiki da bayyana shugabancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kawai ake koyarwa sai kuma a karatar da salati ga ma'aiki baituttuka nawa baituttuka kusan 6,000 wa ya rubuta Sheikhul Islam to mai yin hakan shine zai koyar mana zagin ma'aiki akwai adalci a cikin nan to kuma Sheikhul Islam din da kake ganin shi koyar ma mutane rashin ladabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to ka tuntubi tarihinsa sirarsa ka shigo cikin ainihin rayuwarsa gaba ɗaya yaransa ma
ba za ka samu sunan wani ba face sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake sawa dan girman ma'aiki wa asma'uhu ashkhasu auladin ildati wa mahma tarani far rasulu dhabir ko sunayen yaransa ba za ka samu ba sai sunan ma'aiki kai haka kuke a gidanku to shi da yake cewa dan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shehul islam din kira in Allah ya yi mun arzikin taka gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kasar Madina to bazan daina azumi da kuma tsayuwan dare ba dan godewa Allah akan wannan ni'ima ta taku da yayi mu a kasar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam la in wati'at rijli ديار محمد أصم وأقم شكرا لربي فأغنم أقول وانا ذي كوير ماكي جرما مائك صلى الله عليه وسلم بيدا وانا مو ان دريقا تجانيا ديك إلين زاقي زاقين دي كيوا شيخ الإسلام كو شيخ تجاني بدا مكوما مزاقي دن كيدي بدا مكوما مزاقي شو عبد القادر جيراني با دن شيخ الإسلام بي كوير مانا حكام با شيخ الإسلام أبدا يكو يرمى لأشكين ديواني ألم تعطي للجيني فوق مراده بلا كلفة إذ جئته بالبصائر كافو ما يشي ألم ترسل الختمة الجانية خاتما وأعليته فوق الشيوخ الأكابير أبدا أنكو يرمى جرمى وإن الأولي الله بذا مكوما مزاجيس بعدن كي kai har mahaifinka nan na kusa-kusan nan ba za mu iya mu zage shi ba saboda Sheikhul Islam ya koyar mana cewa masoyin sa ne shi Allah cewa kazaka nasiru za'imul qadiri na'am fa huwa muhibbi mukhlishan wa nasir na'am abinda Sheikhul Islam ya faɗa mana kenan nan ma dai barani to kenan dan kai za mu bar wannan maganar mu zage mahaifinka nan ga barani min ba za mu yi ba nan ma dai rama duk wautanka da rashin hankalinka zaka gama yi amma mu ba za mu zagi mahaifinka ba dan Sheikhul Islam yace shi masoyin shi ba za mu zagi Sheikh Abdul Qadir Jilani ba dan Sheikhul Islam yace shi alwali ne na Allah koyarwar su muke bi amma in ba hakan ba da zaka ga masu zagi yadda kake so za a yi zage-zage dan ba abin da zaka nuna mana to muda muka ki mu zagi Sheikh Nasiru Kabara dan yana son Sheikhul Islam muka ki mu zagi Sheikh Abdul Qadir Jilani dan shi waliyin Allah daga koyarwar Sheikhul Islam mu ne kuma za mu koma mu zagi ma'aiki da Sheikhul Islam din ya wallafa littafi ta musamman yake kunshe da baitutuka kusan 6000 yake yabonsa dan baiti daya muka ki mu zagi Sheikh Abdul Qadir Jilani dan baiti daya na Sheikhul Islam muka ki mu zagi mahaifinka mu din ne kuma za mu koma mu zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam din da Sheikhul Islam ya koyar mana girman sa da baitutuka kusan 6000 to abinda zai nuna maka cewa a wannan karni daga karni na 1200 zuwa wannan lokacin ma'ana zuwa shekara 200 da kusan 40 ba a samu wani malami da yawa mashhuri da yawa littattafan yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sharhi in ba malaman tariqa tijaniya ba misali hamziya na al-imam al-busairi in kana so ka fahimci menene akidar Shehu Ahmadu Tijjani game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka samu Fathur Rabbani Fathur Rabbani sharhi ne na Hamziya wanda Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya imla'in sa zuwa Aliyu Harazimi ya rubuta shi ko kuma in kana so ka fahimci matsayin ɗan ɗareka game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka fahimci cewa ɗan ɗarika a wani matsayi suka ajiye ma'aikin sallallahu alaihi wasallam a wani matsayi suka ajiye bin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam in kana so ka fahimci hakan daga gurin malamai mu'asirun zaka samu sharha na ishiriniya wanda Sheikh Jibrima Zulma'arif
ya wallafa zaka iya kaga ya suka dauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in zaka yi wa mutane hukunci kai musu hukunci da abin da suka rubuta ba za ka yi musu hukunci da abin da waɗansu mutane suke yi a cikin su ba dan ba zai yi mu yi wa musulunci hukuncin abin da mutanen in da'ish suke yi mu ce ai ga musuluncin yadda yake ba zai yi ba dan kaga wani musulmi yana sata sai ka ce wannan musulunci dan kaga wani musulmi yana zina sai ka ce wannan shine musulunci dan kaga wani musulmi yana kashe kashe sai ka ga kika ce ai musulunci ne koyar da shi ba zai yi ba musulunci daban abinda mutane suke yi daban in kana da adalci kenan wayansu mutane da suke yin lalaci a cikin tarikan tijjaniya irinsu ba za a rasa su ba a cikin kadiriyya kenan sai a ce kadiriyyan ma haka take kai wa kanka adalci kafin kai magana to in kana so kai da kake zaune a kasan ko kuma in ce a Kano ba zai yi ka jahilci abinda malaman Kano suka yi game da girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam musamman Sheikh Atiku ina da littattafai in har da gaske kake so ka san matsayin dariƙa game da janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam me yasa ba za ka samu littattafan Sheikh Atiku ba ga Sheikh Atiku ga Sheikh Usman ga Sheikh Aliyu Harazimi ga Sheikh Mudi Salga ga kuma Sheikh ne Sheikh Tijjani wannan duk suna da littattafai suna da manzumai da suka wallafa na girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dukkan harsuna da suka sani a harshen Hausa ne an yi shi a harshen Larabci ne madhi lahu kad kana fi itraqi la ma usattiruhu ala al-awraqi ماذا أقول بمدح من رب الورى أثنى عليه بأعظم الأخلاق وهي كيف فداك ميزن فداك وند ألا مدوكك سرك يجي أكنسا وإنك لعلى خلق عظيم دوين نمتان ذاك هكون تدريك تجانية با ذاك هكون تدريك تجانية دوين سمتاني دكترر دسو أبايا با دما لمنسو أكي هكون تأكيدا كمر يدى kamar yadda ba za ka hukunta failan ibrahimiyya da waɗansu abubuwa da waɗansu mutane suke yi ba mu yanzu in mun tashi za mu hukunta ɗarikan tijjaniya za mu hukunta shi ne da abinda Sheikh Abul Fath ya yi musamman a Borno ko abinda Sheikh Abubakar Miskin ya yi ko Sheikh Sharif Ibrahim Sale ko Sheikh Sharif Tijjani ya yi ko Sheikh Adamu Ɗinkin Nuri ya yi abinda waɗannan suke yi da su za mu hukunta ɗarikan tijjaniya ba za mu hukunta ɗarikan tijjaniya da aikin da waɗansu almajirai suke yi na barin sallah na zagin ma'aiki da sauransu duk mai hankali ba zai yarda hakan ba babu wani mai hankali da zai hukunta wani aƙida da ayyukan waɗansu mutane a cikinsu ba domin yanzu ka shigo cikin mazhaba ta Imam Ahmad ibn Hanbal ai Muhammad ibn Abdul Wahhab din da yake kashe-kashe shi ma yana dawa shi dan Hanbaliya ne to me ya hada shi da mazhabar kenan zaka zagi mazhabar ne dan wannan bawan Allah Ibn Taymiyyah da ka rubuta Muqaddimatul Azifa ka aiko mun shi ma kana ta zage-zage da almajiransa ai shi ma dan Hanbaliya ne me yasa baka hukunta mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal da Ibn Taymiyyah ba ashe akwai wani dan son kai a cikin al'amari ga kuma musamman a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai Zulkhuwaisara dinnan gashi kuma akwai rashin ladabi da yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ittaqillah wa'di shi da bakin sa yake fada wa ma'aiki yake zaune cewa kai adalci ma'ana ma'aiki baka adalci ka ji tsoron Allah ma'aiki baka jin tsoron Allah wannan ba zagin ma'aiki bane zagi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zagi ne wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to kenan zaka hukunta dan shi sahabi ne zaka hukunta sauran sahabban da shi ka ce ai dama dukkan sahabbai irin sa ne kaga ba zai yi baya haka to
muddin in ka ce zaka hukunta wa'an dariƙan tijjaniya da wa'annan mutanen to mu ma za mu hukunta dariƙan kadiriyya da wa'annan gulat na kadiriyya hakan kuma dariƙan shadiriyya hakan kuma dariƙan shaka hakan kuma rifa'iyya hakan kuma aisawiyya gaba ɗayan dariƙun sufaye sai mu bar hukunta su da littafan su mu koma mu hukunta su da kuma ayyukan da ayyukan da mutanen su suke yi kaga duniyan hankali ba zai yarda da hakan ba misali zan baka kaɗan daga cikin misalai da zai shigo kanka duk kusancin da almajiri zai yi wa malaminsa ba zai kai kusancin ɗan wannan malamin ba ko ba haka ba to shin annabi Nuhu alaihi salam yana da ɗa ne yana da ɗa yana da mata yana da mata amma me yasa Allah madaukakin sarki da yace qala ya nuhu innahu laysa min ahlik dalili innahu amalun ghayru salih shi yasa fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm to mara hankali sai ya tashi yace ai dama duk aikin gidan annabi Nuhun kenan tunda gashi Allah da yace innahu amalun ghayru salih ai annabi Nuhun ma gaba daya dama haka aikin su kenan kenan mu hukunta annabi Nuhun da ɗansa ko mu hukunta annabi Nuhun da matarsa ko mu hukunta annabi Lutu da matarsa wa daraballahu masalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta 'abdaini min 'ibadina صالحين فخانتاهما kaga wayannan mutane kha'inci suka yi wa dariƙan tijjaniya sai mu raba su da dariƙan tijjaniya mu bar dariƙan a inda yake kamar yadda aka raba annabi Nuhu da ɗansa kasancewar sa baya kyauta ta aiki an raba annabi Nuhu da matarsa an raba annabi Lutu da matarsa me yasa din ba su daidaita aikin ba malaman dariƙar tijjaniya ba su daidaita da wa'annan mutanen a aiki ba a aikace ba me yasa to ba za mu raba su ba in har adalci muke ko da misali zan kuma misali na biyu Allah madaukakin sarki ya yi mana a cikin nasi alqur'ani ya ce wa daraballahu masalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun akwai wanda ya kai fir'auna lalaci a ban ƙasa to ina matansa take a aljanna take kuma matan waye a gidan aljanna matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam me yasa ba za mu hukunta shi ba za mu hukunta matan ba da aikin da fir'auna yake yi aiki yake bambanta tsakanin mutane guda biyu ba za ka ɗauki aikin wani ka hukunta wani da aikinsa ba wala taziru waziratun wizra ukhra wannan shine akida ta annabawa akida ta sahabbai akida kuma ta tabi'i da atba'i tabi'in gaba ɗayan su am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a daga cikin karamomin Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam in baka sani ba kafin ka wallafa littafi mu ma mu yi maka raddi akwai risala ta musamman da Sheikhul Islam ya yi shi daga cikin karamominsa dama kamar ya san hakan abin Allah zai kawo lokacinsa ya rubuta wannan risala da ake kiransa bara'a ta Sheikhul Islam har ma yake tabbatar da cewa masu yin hakan fa ushidu Allah wa ushidukum anni bari'un minhu wannan ba zai taba zamanto maka hujja ba ka hukunta Sheikhul Islam da wannan risalan ba ka je kana hukunta shi da wa'annan ayyukan wa'annan mutane kaga akwai rashin adalci a cikin nan to ba za mu tsawaita bayani akan wannan al'amarin ba
amma dai abin da nake so in gaya maka shine Malam Abdul Jabbar, kai da hannunka ka aiko min littattafanka, kuma naga wayannan littattafan gaba daya, kuma naga kurakuran da suke ciki. Kurakuran da suke ciki kuma bazan ambato sunayen wayannan littattafan ba. Ina da su, kai ka san ina da su. Abinda nake so yanzu in gaya maka shine, daga cikin wannan bayanai da kai akwai wani audio ko kuma in ce video. A cikin wannan bidiyon, kafin ka koma ka yi wa Shaikhul Islam Raddi, nake so in dan nuna maka rauninka a cikin larabci. Dan zan nuna maka a cikin abin da yake yawo a cikin duniya ne. Dan a cikin littafin abubuwan da suke ciki ni kadai na sani, kuma kai ka aiko musu. Abin da yake yawo a cikin duniya, akwai wani kaset bidiyo da shi Abdul Jabbar yayi, ya tara almajiransa ya ba su makamai, yana wa'azi. Ina ji ba za a rasa wannan bidiyon a gurin ku ba. Ya sa wani dai riga ta yaki, yana zaune, yana ta maganganun da ya ga dama. To a ƙarshe sai ya zo kan addu'an da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi a yawmul ahzab, hadisin da Abdullah ibn Abi Aufa ya rawaito a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Da ya fara karanta wannan hadisin sai ya ce, Allahumma ya munzila alkitab wa mujriya sahab wa hazim al-ahzab, sai ya ce ahzimhum dan Allah wa ksirhu hal al-kasr wal fath wa fi al-asma'i ghayri Allah kasruhu fi hazama ya hazimu min babi daraba yadribu. Ya gani din fi'ili mudari da ain insa, in za ka yi fatahansa ko kuma kasransa, in kana so ka gina fi'ilin amri da shi, dole ka fara da kisra, ka ce ijlis, ifta, intiq. Ba za ka ce antiq ajlis ba, ka jara wannan tukunna kafin mu shigo cikin littattafa. Ina da audion ka da dama, akwai kurakurai, amma ba lokacin su bane, ba yanzu lokacin a fitar maka kurakuran, bare ka yadda da mukabala tukunna. Ba za ka ma samu hanya ka je kan Shaikhul Islam ba, sai ka samu hanyar jari-jarinka. Shi yasa muke gaya maka, mun rufe asirinka ne wannan littafi musamman Muqaddimatul Azifa, kurakuran nasa mai yawa. Ka ji hadisi, ka ɗauko hadisi, ka jingina shi zuwa wanda ba shi rawaito ba. Ka ɗauko hadisi, ka jingina shi zuwa littafi, wanda kuma lafazin ba za a samu a littafin ba. Haka, amana hadisin yake? Hadisai da ka ambato su, ka jingina su ga littattafai, kuma alhali lafazin ba su a cikin littattafan, nawa suke a cikin Muqaddimatul Azifa? Don ka rubuta littafin ga jahilai, kake tsammanin ka fi kowa sani? To, in baka daina abin da kake yi ba, wallahi mun shiga hanya da kai kina. Kada ka zaci cewa wallafe-wallafe sauran mutane ba za su yi fa, ni dinnan na wallafa sharhi ta Mukhtasar Khalil, Al-Sibaq ila Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, ba wanda bai sani ba, sharhi ne na Mukhtasar Khalil, ba yaranta muke yi ba kamar ku. Muna aiki ne na mazanta, amma ko kuna kawai kuna tarbuta khutuba da wa'azi, ku ce kun san wani abu, kuna ta kame-kame, kuna cewa malamai ba su san komai ba. Shin za ka iya kai defending din abubuwan da ka rubuta kafin ka je kan malaman? Kada ka yadda ka koma kan Shaikhul Islam, wallahi za ka raina kanka, wallahi za ka raina kanka. Ni shatima nake gaya maka, na san shi ya san ni fiye da kowa. Ka san ni fiye da kowa, sanin ne yasa kake aiko min littattafanka. To ina ƙara gaya maka, abin da ya shafi maganganu da yake akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ɗaya da baka sani ba,
zai yiwu ka samu hadisi a cikin Sahih Bukhari mai yiwuwa wannan hadisin an rawaito shi da ma'ana yana da alfazai kusan ko mai yiwuwa 100 ko 200 ko 300 sai ka samu wannan lafazi guda ka jingina wani manufarka da kai kadai ka fahimce shi ba sauran malamai ba ka jingina shi ga wani sahabi ka zagi wannan sahabi alhali kuma ba ilimin hadisi a hakan yake ba malamai sun yi ittifaki akan riwayatul hadisi bil ma'ana ja'izi ne don har riwayatul hadisi bil ma'ana ja'izi ne to shi yasa malamai na hadisi duk lokacin da suka ga wani matsala ko kuma wata iskali wani iskali a cikin hadisi ba za su je kai tsaye kan sahabin ba sai su leka cikin malamai da suka rawaito hadisin a wannan lafazin misali hadisi na inna abi wa baka finna kai ka rubuta littafi kai ko mun shi kuma akan wannan hadisin kake kokarin raunar da Hammad ibn Salama kake kokarin ka tabbatar da su'ul hifzi din ka gina maganan ka ne gaskiyan ka ne ka gina shi akan al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti haka yake me yasa baku hauro kan ainihin Anas ibn Malik din da ya rawaito hadisin ba dan girma ba sabon ma'aiki ake yi haka duk lokacin da aka samu wani magana da yake kawo naqasi ga janabin ma'aiki a cikin hadisi to malaman hadisi ba za su je kai tsaye ga sahabin ba domin sun san shi wannan tabi'in zai iya rawaito hadisin da wani lafzin daban kuma ya zo ya fassara shi da wani ma'anan daban shi yasa za su tsaya akan ainihin tabi'in ba za su wuce kan sahabin ba domin suna wucewa za su yi karo da ma'aiki cewa la tasubbu ashabi kada ku zagi sahabaina babu waɗansu mutane da Allah ya kaddara musu girmama ma'aiki irin sabbin ma'aiki ba shida ne na alqur'ani alqur'ani yace fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun da wane kame kame zaka jingina ka kawar da wannan ainihin yabon da Allah ya musu ko ka samu wani hadisi da ya cire Anas ibn Malik a cikin waɗannan mutane da aka ce fallazina amanu bihi wa azzaru na'am ka samu ba to kai ka jingina ko kuma in ce ka dogara da ainihin nassin da babu wani inkari ba zai yi ai inkarin ta ba ka bar ko kuma ka lura me malamai suka ce game da wannan hadisin da kake samun iskali a cikin musamman ka shigo cikin fatwal bari na Ibn Hajar al-Asqalani babu wani hadisi da bai tahlilin sa ba a cikin Sahih Bukhari me yasa ba za ka koma zuwa cikin sa ba shi in har akwai wani kushin ma'aiki a cikin hadisan Bukhari ko Muslim to wannan kushewan Ibn Hajar bai ji shi ba kai za ka ji al-Imam al-Kirmani bai ji shi ba kai za ka ji Badruddin al-Aini bai ji shi ba za ka ji haka al-Qadi Iyad bai ji shi ba al-Imam an-Nawawi bai ji shi ba wayannan malamai magabata gaba ɗayan su ba su ji shi ba sai yau wai aka waye gari a cikin garin Kano eh wai kai ka ji cewa wai sahabbai suna zagin ma'aiki wasa da addini ai madogaran almajiri zai inganta ne in ya dogara akan malamai duk maganganun da kake faɗa na cewa Anas ya zagi ma'aikin kaza ba za ka samu wani malami daga cikin malaman duniya daga farko daga kai dai ya fara daga gurin ka dai daga Kano ya je har ƙarshen shekara 100 na hijira ko kuma 200 na hijira da aka wallafa wannan littafin Sahih Bukhari ba za a samu wani malami da ya kushe hadisan Bukhari ba sai kai al-Imam As-Suyuti da yace wan taqadu alayhi ma yasira sai ce wa kam nara nahwahuma nasira sai ya kara da cewa walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa li hadha quddima marwiyyu zaini fal bukhariyyi fama li muslimin fama hawa shartahuma fa sharta awwalin fasani namare banale ashek lady bolu
الإمام عبد الرحمن جلال الدين السيوطي yake tabbatar mana ingancin Bukhari da Muslim yake cewa wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al qur'an wa li hadha quddima marwiyyu zaini fal bukhari fama li muslim fama hawa shartahuma fa sharta awwalin fa thanin thumma ma kana ala sharti fatan ghayrihima وربما يعرض للمفوق ما يجعله مساويا او قدما وشرط زين كون ذا الاسناد لديهما في الجمع والافراد وعده الاول بالتحرير الفان والربع بلا تكرير ومسلم اربعه الالاف وفيهما التكرار جم الوافي to ya tabbatar mana cewa malamai dai sun yi ittifaki akan cewa babu littafi da suka inganta irin Bukhari da Muslim. Misali kenan, abin tambaya ne shine in har akwai hadisi da suke rusar da ko kuma in ce suna raunar da suna ajiye ma Janabi Ma'aikin Sallallahu Alaihi Wasallam na asiri a cikin Bukhari da Muslim, kenan dukkan malaman duniya za su yi ittifaki akan littafin da yake zagin Ma'aikin, za su yi ittifaki su ingantar da littafin da yake zagin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, malaman duniya gaba daya kenan. Ka duba fa malamai da suka zo bayan Bukhari da Muslim, malamai da suka yi sharha na Bukhari da Muslim, malamai yadda suka yi ikbali, ma'ana suka yi tawajjuhi zuwa na sahihai, ka dubi yadda suka yi ittifaki akan cewa hadisan su gaba daya ingantattu. Musamman Imam Zahabi da ya samu hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi da yake sanadinsa bai inganta ba, a cikin akwai Shariq ibn Abi Salih, to shi Shariq ibn Abi Salih din nan yana daya daga cikin mazajin Bukhari ne, to shi kuma yana da ɗan rauni. Da Imam Zahabi ya zo kan bayani akan hadisin nan da yake cewa min adali waliyan faqad adadtuhu bil haqq وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذ بي لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. Hadisin nan ta isnadi da'ifi ne, amma a cikin al-Mizan na al-Imam Zahabi da yazo kan bayani akan wannan hadisin me yace, laula haibatul jami'i sahih la'adathu min munkarat Khalid ibn Makhlad al-Shi'i li'annahu mimma tafarrada bihi Shariq wa laysa bi hafiz. In ba dan Bukhari ne rawaito wannan hadisin ba, da na irga shi cikin hadisai da'ifai, ka gani dan girmama Bukhari da kansa. Hadisin da suka tabbatar rashin ingancinsa dan Bukharin za a bar shi ga malaman ilimi. Kai ba wanda ka dogara cikin malamai na kusar da Bukhari da Muslim din, balle ma a ce kana kushe sahabban Ma'aikin Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kana dogara wai da hadisan Ma'aiki. To bari mu gaya maka, musamman Anas ibn Malik din da kake yi masa wannan kushe-kushen, to shi Anas ibn Malik din nan duk duniya sun yi ittifaki cewa ya yi wa ma'aiki hidima shekara kusan goma. Khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, فما قال لي لشيء صنعته لما صنعت ولا لشيء لم اصنعه لما لم تصنع. Kuma duk cikin sahabbai babu wanda ya bayyana girman ma'aiki kamar irin Anas ibn Malik. Misali zan gaya maka, ka shigo cikin sahih da Imam Muslim, za ka tarar da hadisi na Anas ibn Malik kitabu al-manaq kitabu al-fada'il, za ka tarar da hadisi na ibn Imam Anas ibn Malik yake ce mana, in kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusalli subha
ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya gama sallan asbahi ya idar da sallan asbahi sai dukkan ƴan mata da maza na Madina gaba daya sai su jeru da kwanukan su a cikin kuma akwai ruwa a cikin ruwa su jeru a kofar masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai wuce akan kowane kwano ba su yi sa hannu sai kuma su koma da wannan ruwan gidansu suna ta sha har yini wannan rana to ire-iren hadisan nan musamman hadisi na gumin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da ummu sulaim take daukawa don ta samu albarkan sa ga ƴaƴansa kuma musamman hadisai na girmama ma'aiki na neman albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yawancin hadisan dama ana samun su ne daga gurin mutane guda uku Anas ibn Malik da kuma Abu Juhayfa da kuma sayyidina Ali ibn Abi Talib to hadisai da Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya rawaito a cikin Sahih Bukhari ka san nawa suke in ka raunar da Anas din ka san hadisai nawa zaka